Can yanzu wannan uban wankin jini kaɗai zan yi ga sabulu ɗan kaɗan ga shi gidan ba ruwa sosai. Allah kawo wani almajirin in ba shi wanke min hada na ci. Wai ɗan haƙuri amma dai ka zo ka wanki na in za ka iya ka yi min in ba ka abinci. zan iya. Ruwa cikin. Ina ruwa? Ka je ga su can guraren ka yi. To tunda Allah ya kawo wannan bari a fito mai sauran duka haɗa ne. Muhammadu! Muhammadu! Zo ga wani nan ya zo ka ta ni ɗaukar kayan nan mutum. To baba. Na suna hada waɗannan. Wannan wankin ba su cuce ni ba. To kila za su ban abinci har in ci har ya kai na hasara. Ko da yake kila har da kuɗi ma su haɗa. Hanya ne ko ba ma tsaye lalan. Amma duk wankin da ne abin za zan yi shi. Bari da yanzu in yi. Alhaji, to an gama wanki. Allah ban zo da roba. Da kuɗi za a. Gashi ka yi haƙuri da wannan na duba ma na ga abincin da ƙari.